lalata wannan ce tibirin yarinyar da kaje ita a dangin su ko a ƴan uwa ko abokai ba ta da wani wanda yake iya gaya mata magana ne ta ji ko kuma in tai wani abu a ga cewa ko dake duk wanda sama ta take dukan ta da kai ita to ungarin su babu wanda ya san abin da makulla haka bangare na ma babu wanda ya san menene tsakanin da zakiya in ba kai ba kai kadai ne ka san abin da makulla Well, alhamdulillah. Na tabbata dai dukkanin wasu bayanai dangane da abin da ya shafe ni. Sun riga sun zo gare ki. So bana buƙatar in sake yin wani tambayi. Kuma Hausa suna cewa wai labarin zuciya tambaye fuska. Daga dukkan alamu, ina kaddarawa raina cewa na samu karbuwa a cikin zuciyarki. Mun zo ne mu sanar da kai. Cewa Yes, baby. Kasan yanzu fa Bello yana da haƙi a kaina kuma yana da gadona. So shi yasa na dauko shi muka zo mu bi domin ya taya ni fight. Baby. Wanda sake jiki yin gana da wannan mutum. Don ke yanzu na ta aure shi. Mata ta. Yes, sir. Mu kinga shi ban fara miki ba. Su kuke kare ni sai. Kana kuma mala. Na ƙara ji kai magana da matata. Idan na ƙara ji, to wallahi zan yi maka jini da majina. So let me tell you, sati ɗaya na baka, ka tattara kuma tsanka, ka tattara ina ka, kwashe daga cikin wannan gida. Ka gane ko? Idan ko ba haka ba, wallahi, sai na zo na watsa maka in ka waje. Da yara zan zo a kwashe duk wani abu da ya tsakanci naka a cikin gidan nan a watsar da shi. Ina fatan ka gane. A gaskiya abin da Aunty Zakiya take yi ba ta kyauta ba. Ke kuma duk irin alherin da yaya Muhammadu ya miki da wannan sharrin za ki saka masa. Ke ummi, ni kike neman zaki saboda wani bare? Me kike nufi? Ni kike goyon baya ko kuma mu kike goya baya? A'a, ga gaskiya ta yaya zan bi bayan ƙarya? Ni ce makaryaciyar? Zakiya, in siyama za ta yi aure dubu. Wallahi, zan yi auren ta. Ko da Dr. Sadiq za ta aura? Kuma jibi-jibin nan za su angwanci.